naku abu amshi katsina ke waka. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Ya Asammadin cibiyar karɓar magungunan Hausa. Ya Aishahidin Annur Islamic Medicine gata nan. Ya Almajidin cibiyar karɓar magungunan Hausa. Yarda da mu amince da mu roƙonka kawai muke rabba. Wanda ya zo ya karɓa gurin mu ya zan ba za ya sake ba. Wannan cibiya Annur Islamic ƙara kama. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Wannan cibiya Annur Islamic Medicine gata nan. Duk ta zagaya cibiyar karɓar magungunan Hausa. Ta gama duniya Annur Islamic Medicine gata nan. Ta yi gwagwarmaya cibiyar karɓar magungunan Hausa. Matsaloli na mata a yau wannan cibiya take yaƙa. Fannin matsala ta al'ada ko harkar ciki duka. Annur Islamic a yau daga wannan sun ka duba. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Cutar shawara Annur Islamic Medicine gata nan. Ciwon kumbura cibiyar karɓar magungunan Hausa. Ciwon kaskara Annur Islamic Medicine gata nan. Ciwon kattara cibiyar karɓar magungunan Hausa. Kar da ku tunzura domin komai Allah ya kagawa. In kun zo ku Annur da ikon Allah za ku warkewa. Domin cibiyar tamu ma Allah shi ne ya yarjewa. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Shafin aljanu Annur Islamic Medicine gata nan. Mayuwan salo cibiyar karɓar magungunan Hausa. Karya babu nau Annur Islamic Medicine gata nan. Ciwon hauka ku zo cibiyar karɓar magungunan Hausa. Ko da sihiri ko ku zafi yanzu nan za mu karya shi. Annur Islamic santa ita aiki take gashi. Al'umma da sun zo su kai karɓa sai sai ta warke. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Taurari suke Annur Islamic Medicine gata nan. Sai haske suke cibiyar karɓar magungunan Hausa. Aikin su daki-daki Annur Islamic Medicine gata nan. Su sassauci suke cibiyar karɓar magungunan Hausa. Annur Islamic santa babu kamar ku gangariya. Duk nau'i na cuta idan an zo za a yau dariya. Domin lafiya za a samu kuma ma za ta ɗore. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Mai farfadiya Annur Islamic Medicine gata nan. Masu lamoniya cibiyar karɓar magungunan Hausa. Ciwon zuciya Annur Islamic Medicine gata nan. Duka ciwo bai ɗaya cibiyar karɓar magungunan Hausa. Ko kuma wani ciwo da ma ba a gane kansa ciwon ba. Annur Islamic santa suna da magani babba. Annur Islamic tsawon ku kasar nan min yi morewa. Annur Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da
maza suna godiya. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya.